Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na Dausayin sunayen Allah, inda muke karanto sunayen Allah, muke fassara su zuwa Hausa, muke faɗin ma'anonansu da abin da suka kunsa na kasancewa su mafi kyawun sunaye da kuma yadda ake bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na 25. A shiri na 24 mun fara magana game da sunan Allah Ar-Raziku da Ar-Razzaku, mun faɗi da suka zo cikin Alƙur'ani, sannan mun faɗi ma'anarsu, sannan mun faɗi abin da suke nunawa na kan nemi arziki inda Allah, sannan in ka samu arziki mi za ka yi da shi, duk Allah ya muna bayani mun faɗi a cikin shirin mu da ya gabata na 24. Yau za mu ci gaba da cikin wannan sunan na Ar-Razzaku. Mun ce arzikin da Allah yake wa bayi ne ya kasu kashi biyu. Akwai arziki na gaba daya, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah yake azzita ta, arzikinta na ga hannun Allah. Allah ya ba musulmi, Allah ya ba kafiri, Allah ya ba mutum, Allah ya ba dabba, Allah ya ba tsuntsu, Allah ya ba ƙwaro, kowa. Akwai halittu da yawa waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba a cikin ruwa da bisa tudu da namun daji. Kowa Allah ke azzita shi ne, wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Don shi anan yana ba kafirai ma wasu in sun ga an ba su sai su azza shi Allah ya son su yake. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u. Suka ce mu muka fi ku yawan dukiya, mu muka fi ku yawan ƴaƴa, don haka ba za a azabtar da mu ba. Alamu ne na Allah yana son mu, don shi ya ba mu da yawa, ba za a azabtar da mu ba. Ce inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha, ubangiji na yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama. A cikin suratul mu'minuna Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairati bal la yash'uruna. Shin suna tsammanin abinda muke basu, abinda muke kara musu na dukiya da 'ya'ya mu ne musu gaggawa ga alkhairi ne? Suna tsammanin wannan shine alkhairi? Ba su sani bane, ba shine alkhairi ba. Haka wannan Allah ya ba musulmi, ya ba kafiri, ya ba na kwarai, ya ba mugu, ya ba wanda yake so, ya ba wanda baya so. Da duniya ta kai matsayin fiffikin sauro inda Allah bai ba kafiri ko da ruwa ya sha ba, amma da yake ba komai bace gare shi, Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so, da na kwarai da mugu. Wannan shine arziki na farko wanda Allah ke ba kowa. Akwai arzikin da sai muminai Allah yake baiwa, wanda ya samu wannan arziki ya samu babban arziki, kamar da Allah ya ce cikin suratul talaq, wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to Allah zai sanya shi aljanna wadda zai dawwama ciki. Lalle Allah ya kyautata mai arziki. Wannan shine arziki. Arzikin Allah shine aljanna, ya kasance cewa an yi ma mutane tanadi wanda arzikin da baya karewa. Su suna tsammanin cewa arziki duniya, shi kuma Allah yana ce musu arziki na lahira. Wannan shi Allah ya haɗe cikin suratul a'la, ya ce bal tu'thiruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku kuna fifita rayuwar duniya, ta lahira ita tafi alkhairi kuma ita tafi wanzuwa. Haka duk wannan yake nuna cewa babban arziki shine arziki khas na biyu wanda Allah ya keɓance muminai, kamar yadda muka kawo a wannan cikin suratul talaq da cikin suratul safat da cikin suratul a'la, cewa wannan shine arziki. Don shi ta a cikin suratul sad da ya faɗi sai ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan shine asalin arzikin mu, wannan shine arzikin mu wanda shi baya karewa. Amma wanda aka ba kuɗi ko aka ba gona ko aka ba mota ko aka ba duk za su kare, a zo ana rabawa, kuma shi kuma yana yana ansa tambaya. Haka dukkanin mu dage mu nemi arziki na lahira, mu nemi abin da zai kai mu aljanna. Hadha wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Mu kasance masu takawa muke, domin mu samu wancan arzikin da Allah ya ce malahu min nafad. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu arzikin duniya, ya bamu arzikin lahira, ya bamu ikon taimaka ma jama'a da ci da kanmu, da taimaka ma addini, da taimaka ma masu bukatar taimako. Kuma Allah ya bamu wanzazzen arziki, shine arzikin lahira. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.